hayya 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 ka rabu da su kawai mai gida, ka rabu da su, daidai muke da su, wallahi sai mun masa rashin mutunci. Hayya hayya ka daina faɗa, ka daina bai da martani, idan ka bai da martani zaka sa mutum ya daukaka. Yaushe a ina tambayar ku nake, yan fim yan uwana da ku nake magana, wannan bidiyon naku ne. An zage ni, an zage mahaifiyata, an zagi iyayena, an zagi ƴaƴana, duk ina kallo ban yi magana ba. Duk a cikin masana'antar Kaniwo da yarana da ke karkashi na da abokanai na da waɗanda business ne kaɗai yake haɗa mu da su, babu wanda yake iya fita ya kare ni. Allah kaɗai shi yake kare ni, kuma shi nake sa rai a rayuwa ya ci gaba da kare ni. Amma akwai daɗi mutumin da ya san ka, ya san yadda kake rayuwarka, ya san yadda kake yin komai naka, ya ga an zage ka, an maka kazafi, an yi sharri, kuma ya shiru da bakinsa. Ai ba sai kun yi zagi ba, ka zagi Adamu kaza da kaza, amma da daɗi. Ni kaina zan ji daɗin an tare min mutunci na. Me zai sa in fito in yi magana idan akwai wanda yake tare min mutunci na? Mai da martani yanzu ai ba sai kai zagi ba, kowane irin zagi mutum yayi ba sai kai irin nashi ba, za ka gaya masa wani. Amma sai ku rika biyo ni baya, kuna bi na ta DM, ta WhatsApp, ta ina ta, wai kar in yi magana, ba girma na bane. To dan Allah dan Annabi daga yau kar wani ya ƙara kira na a cikin yan fim wani ya ce min wai ka yi haƙuri, ba girman ka bane, kar ka yi magana, kar wani ya ƙara. Kar nake kallon kowa, rayuwar kawai nake yi yadda kuke so a yi da ku, haka nake rayuwa. Fake relationship, fake soyayya, fake ƙauna, fake friends, fake kaza, fake duk gashi nan ina kallo. Don haka tsakanina da ku mutunci ne. Daga yau duk mutumin da zai taba ni, in dai ya hada da addini, wallahi sai na yi magana. In ka ga ban yi magana ba, to can hasada, kyashi, bakin cikin wani ne can ya je kira suna na yake zagi na, ba zan ba shi amsa ba, saboda an wuce wannan lokacin. Ni kadai na san adadin depression din da na yi a rayuwa, kuma saboda shiru na fada cikin ta. Da haka shiru baya magani, shiru bai magani. Wani lokacin dole sai ka kare kanka mutunci. Ko shugabanninmu yanzu zaka ga an fito an zagi gwamna, shi yake fitowa ya bada martani? A'a, yana da SE na wannan kujeran da in an yi min sharri, wannan kujeran ne take fita ta tare mu, kuma ba mu da shi. Dan haka dan Allah dan Annabi kar ku sai, kar wani ya ƙara kira na bayan fage cewa wai kar in yi magana. In an taɓa mutunci na sai na yi magana, musamman idan an haɗa da addini. Ban taɓa zagin kowane malami ba, kowa ya sani. Ban taɓa fitowa na zagi kowane ɗan fim ba, iyayen mana yan fim ba, kowa ya sani. Amma ni ne karamar katanga, dama a cikin harkar ma babu wulakantacci ɗan iska kamar Adamu Zango. Amma sai an ce ina iskancin Adamu Zango sai a rasa, saboda kin Allah. Sai a ɗauko rawa ana sakawa kaza da kaza shine iskancin. Ko ba na fim zan yi rawa. Don haka dan Allah dan Annabi mu rike mutuncinmu. Shi yasa gabaki ɗaya tun lokacin kwanaki na haƙura da wani yara na ƙarƙashi, wani abokai, wai abokan ƙauna, masoya na kaza da kaza. Da Allah mu respectin juna, maza da mata dukkan ku, kar nake kallon ku, mu respectin junanmu. Baka tare mun ba, kar ka ni ake kira peace ambassador, kamar abin da ka sani ko to, amma yanzu na komawa ambassador. Kawai ka je ka nemi tauraron ka rasa, ka ji daukaka ta yi jifan gafiyar bairi da kai, kawai shikenan sai ka rikice ko ce rikice, sai ku zo kan social media ku yi ta surutu kuna hauka. Duk wannan abun muna nan mun gama shishi da komai da komai. Duk wanda ya kara mana wannan abun za mu dauki mataki mai karfi a kansa, don ba za mu yadda hanyar cin abincinmu, hanyar da muke ci da yan uwanmu da abokananmu da iyayenmu muke taimaka kanmu, wani mutum ya zo ya lalata mana ita ba. Assalamu alaikum kowa da kowa, ina yi wa kowa fatan alkhairi. A maganganun da zan faɗa yanzu ba zan yi su bane don ku yabe ni ko in burge ku ko ku so ni ko wani abu. In fact maganar da zan faɗa ma zai iya sakawa daga yau 'yan Kannywood da masu kallon fina-finai da sauraron waƙoƙin Kannywood da wanda ma babu ruwansu
su ji ba sa so na, sun tsane ni. Abin da zan faɗa, bari in gaya muku abin da za ku ce, ko dama da kuka saba kira na ku faɗa. Ba ka da haƙuri, ba ka rufa wa kanka asiri, ka ɗauko maganin iyalinka ka fito da shi, ka yi kaza ka yi kaza. Me amfanin rufin asirin da aka shiga gidan mutum aka ƙirƙiro ƙarya aka faɗa a waje, kuma ku kuka yadda, kuma ka ci gaba da tattaunawa, kuma har yau kuna jifa na da shi kuma ƙarya ne. Me amfanin rufin asirin da abokanai na da yara na da suke tare da ni suke shiga gidana su ɗauko maganin gidana su fito da shi waje su faɗa kuma ku yadda? Wani irin rufin asiri ya rage? To duk wannan maganganun da nake ina yin su ne akan yan Kannywood, amma fa duk wanda ya tsargu a waje da shi nake yi. Na gaya muku na kuna yanzu wallahi, na yi nisa ban jin kira. Idan kana neman cincirin da mayaudara, mahassada, betrayers, masu kyashi, yan hassada, shigo Kannywood. Amma fa ba duka ba, akwai mutanen kirki sosai a cikin masana'antar Kannywood, na mamakin da wallahi za ku sha mamaki idan kuka san abin da suke aikatawa a bayan TV. So a yau idan na ce na daina fim, na daina waka, well done. Haters, yan Kannywood waɗanda ba su son su ganna numfashi, ba sa son su ganni da rai, well done. Kun yi nasara a kaina. Kaɗan ya rage, kun yi nasara, ni kaina na tafa muku. Amma idan dai har zan fita a cikin masana'antar ku yi farin ciki ku ji daɗi, to ni kuma zan samu farin ciki da jin daɗi. Na fita a cikinku, na canza wata sana'ar, ina samu zan zauna da iyalaina lafiya, zan zauna ni kaɗai da dangi na lafiya, ba tare da tunanin gobe za a ce kaza, gobe za a ce kaza ba. Online ɗin ma wallahi ba lallai ku ganni ba, saboda ni wannan midiyan da kuke gani nake yi dole ce ta sa nake yin shi. Ni ba ma abocin midiya bane, amma duniyar ta riga ta zo, dole sai da ita, shi yasa nake fitowa nake yi. Idan na gaya muku adadin mutanen da na ba gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood, lissafa su ma zan yanzu, za ku sha mamaki. Duk wanda na kira sunan shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ba shi kashi 30 ko 50 gudunmawa da kuka sa, amma ba ku taɓa jin sunansa a bakina ba. In fact, in ma sun bude sun faɗi wani wanda ya taimake su, sai dai su kira sunan wani, amma babu magana da mazanku, saboda ni wulakantacce ne, kamar ban san me nake ba. For over 20 years ana yin harkar nan da ni. How do you expect cewa wai ban san me nake ba, ko ba da zuciya ne ko me? Abubuwan da na saka a zuciya na yanzu nake yawo da su for over 10 years sun isa su fasa zuciyata wallahi. Duk abin da nake fitowa nake faɗa a media nake magana a kai, billahi allazi la ilaha illa hu, ba su kai komai ba. Zama celebrity masifa ne, ba alkhairi bane. Fake life za ka yi ka nuna wa mutane kana da kuɗi, kana kwanciyar hankali, kana kaza, kaman baka da wata matsala a rayuwarka, amma in reality bakin ciki ne a tattare da kai, abubuwa da dama, amma ba za ka iya nunawa ba, saboda kana gudun wai kar a ce ka kasa, ka je ka sai abin da sai ka yi rance ma za ka siya don duniya ta ce kana da kuɗi. Masana'antar Kannywood, mutumin da yake kokarin rufe mutuncinsa da kare mutuncin kansa, su ne yan Kannywood ne suke kokarin tona masa asiri da zubar da mutuncinsa. Mutumin kuma da yake zubar da mutuncinsa yake abin da ya ga dama, yan Kannywood su suke lullube shi. Dalili saboda me? Saboda ya bada kansa ana yin yadda aka ga dama da shi. Za mu tafi kaza, zo za mu tafi kaza, sai ka ba sai a tafi da kai. Za a yi kaza, a ni 500 nake karba, a gaskiya ka 100 ne da mu, gaskiya ka kama na kaza, na karba. Mutumin kirki ne. A in ka je bai fiye karbi 50 ko 100 ba, zai maka aikin ka, mutumin kirki ne. Idan ka zo da tsalin ka, tsalin ma ba naka ba, wanda addinin musulunci ya zo da shi kafin kai business ɗinka, ka zo da shi ka ce sai an baka kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, kai ne mutumin banza, saboda ka san kanka, ka san tsarinka, ka san dukkanin abubuwan da ya kamata ka yi wa kanka bayan ka zama wani a duniya. Waɗannan mutanen
na koma muku tun daga baya, billahi lazi da kuɗi na hakki na gumi na in je gala in shooting film in releasing a kasuwa in tafi biki in tafi kaza in yi tallan kaza in tara kuɗi na in ɗauki kuɗi na in siya mota in ba mutum. Amma kun taba jin wani ya fito ya kare ni ko ya taba ce na taɓa masa kyautar mota? Saboda me? Saboda ni kaskantacce ne, yanzu superstar ne shi, ya yi girma, ya zai ce Adamu Zango ya siya masa mota, abin kunya ne a gurin shi. Amma kafin kowa ya fara bada mota a Kannywood, ni na fara, na bada mota sun fi guda 7 da kuɗi na, hakki na, ba a gurin wani na karɓa ba wani na ji na roƙa ba, na siya na bayar. Amma babu wanda zai iya fitowa ya kalla duniya ya kare wa Adamu mutuncinsa akan wani abu da aka san ba halin Adamu bane, sai yan Kannywood. Sai mutum na da matsala, matata ta haihu, zan kama gida, ba ni da ciko, zan yi aure, ba ni da lafiya, mama na ba ta da lafiya, ba ni da abinci, ba ni da kaza, sannan a zo a same ka a ɗaki a roƙe ka ka ɗauka ka bayar, a fito duniya ana zagin ka, sai in shiru. Saboda in na kara Adamu Zango, jarumi wani ba zai mu'amala da ni ba, darakta wani, producer wani ba za su mu'amala da ni ba, da haka bari in rufe alkhairinsa kawai in shiru. Falalu Dorai, Sadiq Mafiya, Tahir Ai Tahir, Abubakar Sani, Kabiru, Rabiu, Umar Big Show, duk waɗannan mutanen mu na ba su mota da kuɗi na, na ba su, na sai mota na ba su, banda na manta wasuwa. Babura ko akwai lokacin da na yi biki na kyautar da babura guda 10 da kuɗi na, ba wanda ya bani naira. Amma yau mai gari yawa ya butulci, betrayal, mutanen da na ba gudunmawa ga sunan birjik, amma a shekara 10 babu mutum ɗaya da ya taɓa fitowa ya faɗi alkhairin Adamu ko ya kare shi. Kalilan ne, ba su da yawa, irin su Fati sai na aure Zango, na jinjina mata sosai a lokacin da ta fito ake faɗan abu kaza, ta ce ni ba haka na san shi ba, kuma ba haka yake ba. Duk wanda na kira yanzu ka gaya masa cewa in ya manta ni ban manta ba. Fati Nijar, Nazifa Asnanik, Zainab Raga, Zainab Indomi, Umar Big Show, Alijita, Ado Gwanja, Umar M Sharif, Sadiq Sani Sadiq, Isa Feroz Khan, Ibrahim Husaini Danko, jarumai ko irin su Fati sai na aure Zango, Malika, Samira yar karama, Amina soyayya da shakuwa. Kai waɗannan mutanen duk fa suna da rai, amma haka suke shiru, kuma haka suke tunanin su expecting cewa wai zan ci gaba da kallon su a mutane na masoyana. Ba zai taɓa yiwa ba. Yadda dai muka saba yin rayuwar ƙarya a cikinmu, soyayyar ƙarya, dangantakan ƙarya, ai ko daga kan matsalar da muke shiga idan rashin lafiya ta kama mu, ake fita duniya a yi roƙo don a taimaki mai, ko daga nan za a gane cewa waɗannan mutanen wasu irin mutane ne. Idan mun haɗa kanmu mun yarda da soyayyen junanmu, na rantsi da girman Allah babu wani mutum ɗaya da za a fita a nemi taimako a gurin mutane wai don bai da lafiya. Kar ku kalle ni ina kallon ku, duk ina faɗa ne ba don wani abu ba, saboda me? Saboda babu ranar nadaman gyara kanmu, tsaftace kanmu, soyayyar kanmu a kullum ta kare ma. Me kake da shi, waye kai, da ne kaza yanzu ni ne kaza, ba a yayin shi shikenan. Man, I straight from the jungle, so man got steady the bar out. Smoking like a fat joint with them all for shower. And I no send nobody, I'm from Zangao. Come see Wahala, come see we the guys out.